na Baba Comedians gidan nishadi. Ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu, sai ku danna ƙararrawar sanarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar da kuka sani dai, ni ne naku, sunana Abdulsalam A. Yamadawa, ɗaya daga cikin Arewa Comedians, wanda kuka sani da na Baba Comedian. Tijjani Asase kanka da zo, saboda ana ta kawo min ƙorafinka yayi yawa. Tijjani Asase, an kawo min ƙorafinka da yawa, dan ni ca ne fa zan kai ka kotu, ba don komai ba, saboda ka fara sa mutane zuma a bakin su ka cire musu ita. Ana ta neman a duniya, mutane sai su ce min na Baba Tijjani Asase ya fara sa mana zuma a baki, kuma ya zo ya kwashe mana ita, ya ɗanɗana mana zuma kuma ya ibi mu lashe. Ka fara a duniya, mutane sun fara jin daɗin sa, dan haka kuma yanzu ka zo ka denawa kai. A'a, hutu ka tafi, an ce sati biyu, an wuce sati biyu, an ce sati ɗaya, an wuce sati ɗaya. To shi ya saka na ɗauko ƙatuwar taɓarya ta kaganta. Tijjani Asase, na rantse da Allah, wallahi ka kiyaye ni, ba na ragawa mutum akan mutane. In suka kawo min ƙorafi, ba na ragawa mutum, ban da wasa. Tijjani Asase, ka gaya mana ko kuma ka fito ka yi bayani cewar a'a wannan fim ɗin an dakatar da shi ne, a'a ko kuma za a cigaba da shi nan da lokaci. Wani irin lokaci? Kuma lokaci mai yawa ko lokaci kalilan? An ce sati ɗaya, mun haƙurin sati ɗaya. An ce sati biyu, mun yi haƙurin sati biyu. Tijjani Asase, me kake so kai da mu? Na rantse da Allah, kaga wannan taɓaryar? To wallahi Tijjani Asase, daga nan zuwa sati ɗaya da baka, in har a ce fim ɗin nan bai dawo ci gaba da gudanarwa ba a cikin YouTube channel ɗinka mai suna Zinariya TV, to wallahi ido na idanka sai na ruguze maka idanuwa, sai na rugurguza maka idanuwa da wani tukatu taɓaryar tawa da kake gani na. Mutane sun kawo min ƙorafinka da yawa. Fim ɗin nan an fara da miri muna jin daɗi, an zo kuma an danne, an daina. Kullum kuma muna bibiyar channel ɗin nan taka Zinariya TV, kuma mutane suna ta kawo min ƙorafi. Dan wani mata aka yi mun ya tafi kai kwazon 'yan sanda, na janyo shi na ba shi hakuri. To ni da kaina zan kai kwazon 'yan sanda an har aka ce wannan fim ɗin ba dawo ba. Wannan taɓaryar da kuke ganin ta, na tanaje ta ne ba don komai ba, saboda irin ku. Don haka dan Allah a gyara. Sannan kuma na dawo kanku mutane masu kallon bidiyon nan, duk wanda ya kalli wannan bidiyon, in har bai shiga YouTube channel ɗita ba mai suna da Baba Comedian, ya danna mun subscribe, kuma sannan ya danna ƙararrawar sanarwa. Duk wanda aka ce ya kalli bidiyon nan bai danna mun subscribers ba, to wallahi ni da shi ne. Ido na idansa shi ma, wallahi sai na kai. Banda imani, banda mutunci, banda tausayi. Kar ku manta, ku shiga YouTube channel, ku yi searching din na Baba Comedian, ku danna mun subscribe. Subscribing ake cewa ko subscribers, to ku danna mun subscribe. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. In ku ba haka ba, wallahi ni da ku ne da wannan taɓaryar. Mun gode. Na Baba Comedians gidan nishadi. Ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu, sai ku danna ƙararrawar